inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Taccen jarumi a masana'anta Kano wanda aka fi sani da Adam A Zango ya yi hadarin mota a hanyar shi ta Kano daga Kaduna, amma dai cikin ikon Allah bai mutu ba. Zaka yana asibiti, sannan kuma ya ce jikin nashi ma ya yi sauki, domin kuwa ɗazuma hafosin ya yi a cikin Facebook ɗin shi inda yake cewa masoyan shi a cigaba da mai addu'arsa tana zuwa, yana gani kuma wallahi jikin yi da sauki. Wasu mutane da yawa suna cewa Adam A Zango ya yi haɗari ya mutu, suna ta tada hankalin mutane, wasu ma suna ɗaukan cewa ya mutu ne. To gaskiya magana gaskiya Adam A Zango bai mutu ba, domin kuwa an kashe asibiti an mai ayyuka sosai amma ya watsake, domin kuwa wannan post ɗin da kuka gani shine post ɗin da hannun shi, gashi nan yana magana cewa masoyan shi yana ganin addu'o'insu da suna zuwa, yana godiya. To Allah Ubangiji ya ƙara kiyayewa, sannan kuma Adam A Zango Allah Ubangiji ya baka lafiya, Allah Ubangiji ya kare ka daga duk sharrin maƙiya. Wannan shine Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah kuma ya mana maganin duk wata masiba da take damun mu a wannan ƙasa. To jama'a, idan ka ji daɗin wannan bidiyon sai ka danna lakin, sannan ka subscribe, sannan ka danna alamar ƙarar sanarwa, yace za mu dinga sanar da kai da za mu ɗaura sabon bidiyo. Sunana Ibrahim Mustapha Usman, ni ne nake kasancewa da ku a koda yaushe.